sai na Anas yace haƙiƙa yana hana ni in zantar da ku hadisi mai yawa, in tara ku in ta ba ku hadisai in ta ba ku hadisai in ta ba ku hadisai da dama. Me yake sawa ba ne muku haka? sai na ne muku daidai yan kaɗan gwargwadon bukata. ce saboda wannan na da shugaba ya faɗa, ya ce wallahi duk wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta ta zuwa gare ni da gangan, to ya tashi in an ce ga alkiyama ta yi ga jahannama nan an fito da ita, to kafin a jefa shi ya je zaɓi wurin zama. Imam Muslim ya rawaito cewa a sani fa manzo Allah ya ce a yi min ƙarya ba daidai yake da a yi wani mutum ƙarya ba, yi min ƙarya ba daidai yake da yi wani mutum ƙarya ba, yi min ƙarya wani abu ne daban ya sha man da a yi wani mutum ƙarya. Wanda ya min ƙarya da gangan ina mai kirkire ya tashi ya zaɓi wurin zamansa a cikin jahannama.